Hello, Assalamu alaikum. Jama'a barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Hello, welcome back to my YouTube channel. This is Asmerhsglam, a makeup artist based in Kano, Nigeria. If you are new here, please don't forget to subscribe, like, share, comment, hit the notification bell so that you'll be notified whenever I posted a new video. And if you're a returning subscriber, you're welcome. So first, na fara goge face ɗinta da Angel White da Blossom Makeup mai micellar water. Wannan mai micellar water ɗin yana mattifying, yana purifying, yana moisturizing, kuma removes all dirt and oil from the skin, from the face, and it's perfect for all skin type. Bayan na sa mai micellar water ɗin nan, ya bushe sai na yi amfani da moisturizer daga Mismatic, that is the moisture potion moisturizer. Bayan na yi amfani da moisturizer, na yi blending ɗinta da blending brush ina gaba ɗaya har under eye ɗinta ko ina da ko ina duka ne blending ɗinta ya zauna sosai a skin ɗin. Sannan sai na zo na yi amfani da Rimmel London Stay Matte Mattifying Primer ne sai na saka mata shi a cizon ɗinta gaba ɗaya ko da tana gumi a cizon ɗin nata. Duka shi ma na yi blending ɗin shi gaba ɗaya ya zauna a face ɗin. So bayan nan sai na zo na yi amfani da foundation ɗin da na sa mata, na yi amfani da Zaku Iya Glow Foundation in matte F-set 10. Sannan sai na yi amfani da na yi mixing ɗinta da Khalifa foundation in 507, that is the biscuit. Bayan na gama blending sai na kamar ya ɗan yi haske, sai na ƙara mata da Jedrix foundation in chocolate, na ɗan yi blending a face ɗin ya ɗan rage hasken. Da na gama sai na yi amfani da orange blush daga Tahila cosmetic palette, that is the blush and highlights palette. Na yi sa mata pink blush ɗin, that is the orange blush. Na yi blending a cheeks ɗinta. Sannan sai na zo ina highlighting face ɗinta da Adventure Makeup Concealer, Blend Pro Concealer ne a 01 beige shine shade ɗinta, ita ce lightest concealer ɗinsu. Na yi blending ɗinta a under eye, na sa a under eye ɗinta da forehead, bridge of her nose, her chin, and her cupid bow. Na sa cupid bow. Na yi blending dai da highest inda zai fito, inda ake son face ɗin ya popping. Na yi blending kai blending sosai kuma ya shige kar a bar harshen ko demarcation, line of demarcation da za a gane difference ɗin tsakanin inda kai highlighting da inda ba kai highlighting ba. Sannan sai na zo na yi amfani da wannan Tara powder palette ɗin, na yi setting inda na highlighting. Gashi nan ina setting inda na highlighting ɗin da shi. Setting da inda na sa concealer nan zan bi in saka powder nan kafin in saka setting powder. Gashi nan shine on her under eye, the bridge of her nose, her forehead, and her chin. Sannan sai in zo in brows ɗinta. Na riga na yi taming brows ɗinta da brow tamer. I think I used a brow wax to tame her brows. Sai na amfani da Davis pencil liner in number 018 da Davis pencil liner. Ga yadda nake outlining brows ɗin nata, ina bin shape ɗin brows ɗin nata in ɗan yi sketching brows ɗin. Sannan sai na zo na ɗan yi hairline structure a farkon brows ɗin nata kamar dai yadda kuke gani. Sannan sai in ciccike brows ɗin kaɗan yadda ba za ta yi duhu sosai ba. Gashi nan ina ciccikewa, na ciccike. Sai na zo na ƙara zana ɗayan, shi ma yadda na yi gashi nan ina dubawa iya inda na fara zana ɗayan brows ɗin daga nan. Shi ma ɗayan brows ɗin, the brows are not twins, they are sisters, amma za ki ƙoƙari ki yanda zai babu wani bambancin da za a gane sosai, ana ganin su a ce wannan brows ɗin ba ta yi daidai da ɗayan ba. Kawai dai ki ƙoƙari ki yanda za su zama iri ɗaya.
ba twins ba ne, sisters ne. So za ki kokari dai sosai sai ki yi su zama sun iri daya. Kuma yana cicciƙewa a hankali a hankali, yana using little force. Kamar da na gama sai ɗan tattace gaban, nan na yi concealer ne da wannan adventure concealer, na yi concealing brow bone ɗinta, sai na yi foundation ɗin da na yi mixing raguwanta sai na saka a beginning the tail of the brows ɗin, sai na yi concealing. How do you see this brows and flag? So for the eyeshadow primer, na yi amfani da benign clam white eyeshadow primer. Shi na yi priming eyes ɗinta, na yi blending ɗin shi sosai sosai, sannan sai na ɗauko wannan Mood Beauty eyeshadow palette ɗin ina rusha da kuma wani Galanzi Professional Cosmetic eyeshadow palette, 16 colors eyeshadow palette ne. Sai na yi amfani da wani vamp dark brown ɗin nan, wannan light brown ɗin nan, shi ne nan brown ɗin da nake ɗan sassakawa. In kai blending ɗin shi zai dawo kamar purple hakan nan. Shi na fara sawa a transition color ɗinta na eyes. Bayan na gama sai ina son ya ɗan ƙara dark kaɗan, sai na amfani da Jabari daga Mood Beauty eyeshadow palette, shi ne shade ɗin eyeshadow sai na saka. Sannan wannan shi ma eyeshadow ɗin daga Mood Beauty eyeshadow palette ne, shi kuma Shalala, shi ne sunan shade ɗin eyeshadow palette eyeshadow ɗin wannan, shi ne na yi amfani da shi. Kun gani ina sawa sunan shi Shalala a cikin eyeshadow palette ɗin, haka ka sa sunan shi. Shi na sassaka na yi blending da hannu na saboda ina son ya yi blending, ba na son in sa brush ya yi breaking. Wani zubin in ka sa brush ya yi breaking, gara kai ma blending da hannunka ya fi. So da na gama sa eyeshadow ɗin, na yi blending sai na zo na ƙara blending transition colors ɗin ko ina ya shishige kawai. Duk abin da za ka yi a makeup ka tabbatar ka yi blending komai, yanda komai zai shige da ɗan uwansa, ba za a gane inda ɗaya ya fara ba da inda ɗaya ya tsaya. Ina ƙara blending sosai sosai. I love this brows. So kuna gani dai ina ta blending. Wannan lemon brush set ne, da shi nake amfani na sa eyeshadow. Just blend and keep blending. Ina ƙara kamar dark shade ne a nan. Na so eyes ɗin ya yi popping, inda na saka shi ma eyeshadow ɗin ya ɗan yi popping. Shi ne nake ɗan ƙara blending da darker shade. Nan zan zo in yi blending transition colors ɗin da lighter shade of powder na wurin brow bone ɗinta, yanda zai yi blending sosai ba zai zama da harsh lines ba. Da na gama sai na yi amfani da MK Beauty Styling Pigment in Lioness, na sa pigment a idan dai ɗan kaɗan haka. Kun gan shi na yi amfani da low light saboda pigment ɗin kun gan shi sosai yanda ya yi popping. Bayan na gama na sa kwalli, na yi amfani da Adventure Gel Liner a waterline ɗinta. Sai na zo na yi sa eyeliner, na yi amfani da wani sparkling waterproof eyeliner. Sannan sai na sa eyelashes, the Barka lashes in 3D71. Na sassaka duka na yi up camera. A lokacin da na manta ma I was filming a video, so sai da na kusa gamawa sannan. Sai na zo na ƙara powdering face ɗinta da wannan Tara powder palette ɗin. Sannan sai na yi setting face ɗinta da makeup fix spray na Kiss Beauty. Na yi fixing face ɗin gaba ɗaya. And for her lips, na yi amfani da Bicham Angeles lip palette. Yes, it's a matte lip palette. Na yi amfani da wani brown ɗin na jikin lip palette ɗin. Na shi ina outlining lips ɗinta da small lip brush na MSQ brush set.
da na gama sai na ɗauko wani nude lipstick from that same palette na Bicham Angelus. Na sa wannan pink ɗin a Asmerhsglam lipstick. Na yi blending ɗin shi da brown on gaba ɗaya. Ga yadda nake sassawa. Wani in zaka lips ya kamata da wipes a hannunka kana yi kana goge brush ɗin yadda ba za ka ɓata lining ɗin lipstick ɗin da kai da kuma main lips ɗin ba. Saboda wannan brown ɗin an baka goge ba kafin kai blending ɗayan lips ɗin zai iya ɓata maka lipstick ɗin naka gaba ɗaya. Da gashi nan ina blending ɗin shi. Kaina yana karewa. I'm sorry, ban sani ba. Kuma dole dai sai na gani. Sannan na yi smudging under eye ɗinta da darker shade of eyeshadow daga Mood Beauty eyeshadow palette ɗin dai. Na yi smudging under eyes ɗinta, na sa mata kwalli duka off camera ne. Na yi lining eyes ɗin, na sa eyelashes duka. Sannan sai lips ɗin gashi nan yanzu mun gama blending. Gashi nan muna ta blending dai. Bai min yanda ya kamata ba ne sanda ina gani. Sai dai gashi nan ina ta blending. Sannan na ɗan ƙara darker shade of the brown a lips ɗin nata. So na gama sai na ɗauko wannan Zahila eyeshadow palette. Zahila blush and highlighter palette. Sai na amfani da glue ɗin na sassa mata a cheek ɗinta da tip of her nose. Na yi amfani da fancy da 24K gold. So bayan na gama sa highlighter sai na zo na yi amfani da Bicham Angelus matte sweat block fix cream. Na yi setting face ɗin gaba ɗaya shikenan. And then this is the final look. If you're watching the video up to this point, please don't forget to subscribe, like, share, comment, hit the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing with your friends and family, and like and comment abin da kuke so in kawo muku in my next video. Thank you, bye.